Dan wannan ne karon farko da kake kallon bidiyo a wannan channel, sai kai kokari ka danna mana subscribe, ka danna like da kararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka dora wani bidiyo mai muhimmanci. To mazo kusa kai, mazo kusa kai nuna mana daidai inda ka binne. Daidai ina ne ake ramu? Ana ake ramu. A ina ne? A nan ne. A nan wurin? To shike da abu da wurin mu gani. Ina masu hebr din abu dai. Jama'a da Allah a ja baya. Da dai ina ka saka maza kai kai nuna mana da kai maza mu je da dai nuna mana da dai wurin A nan ne yana cikin buhu ne. a cikin buhu ne da dai ina ne Daidai nan ne. to ya kai ramin karami ne ko babba Ai shi ramin ba ni ne ba. to mazo kai nuna mana ina ne ramin yake Shi ne daidai wannan. da dai wancan wurin da dai nan ne to dawo baya. Kada ku manta ku danna mana subscribe a ƙarƙashin wannan channel domin samun wasu videos a duk lokacin da muka dora. To alhamdulillah nan wurin da kuke gani Let's be sure of what it is. Shine wannan buhun? gashi nan buhun ne Ka zo ka duba ta gatan taro rufe. Take the picture inside. ga tana a ciki Yakubu wanda ta riga ta lalace ma gaba daya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 To Allah dai ya ji kanta. Allah ya gafarta mata. Just leave that six. Come on, To open it. gashi dai ta ma gama lalacewa gaba daya a cikin wannan Open buhun it da aka clearly. zuba rana. Kaka ji komai da gloves naka, kaka ji komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. To ga su nan dai wanda suka yi wannan garkuwan kuma suka yi wannan kisan kai din wanda ko shakka babu wannan marasa imani, wannan marasa tunani, wannan tsinannin mutane za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Allah ubangiji ya kare mu daga sharrin su. Mazo gaba. Me sunanka? Abdulmalik Muhammad Tanko. Na'am. Abdulmalik Muhammad Tanko. Shekarunka nawa? 34. A ina kake da zama? Unguwar da Musala. To ba mu labari a takaice me tsakaninka da yarinyar nan Hanifa? A takaice ɗaliba ta ce a makarantar Noble Kids Comprehensive College da take kwanar Dakata. Me ya faru da ita wannan ranar? So abin da ya faru dai shine akwai wannan bawan Allah da yake nan bayana da kuma wata wai ita Fatima wanda na kawo musu tunanin cewar su zo su ɗauko wannan yarinya da nufin cewar mahaifiyarta ce ta ce ɗauke ta za ta nemi kuɗi a wurin mahaifinta. Wannan ƙarya ne musu kenan. Suka aminta da hakan suka je ƙoƙarin ɗaukanta ba su kai ga nasara ba don ba ta yarda bi su ba a keke napep kenan. Daga baya da na ga abin ba zai yiwu ba sai ni na je na ɗauke ta a keke napep ɗin bayan ta dawo daga Islamiyya. Idan aka kai ta? Na kawo ta gidana ne, ta zauna a gidana tare da iyalina tsawon kusan sati 2. To me ya faru da ita daga nan? To a ƙarshe dai akwai lokacin da malaman makarantar mu suka zo gidan sai nake tsammanin cewa an turo su ne su bincika shin ko a gidan na wata take, saboda an ce yarinya ta ambaci sunan uncle ɗinsu a wannan lokacin. So hakan ne yasa na rasa mafita, a ƙarshe na bata maganin bera. To daga nan me kai mata? Sai shi wannan bawan Allah da yake nan bayana sai na zo na same shi na ce ya zo ya haƙa rami. Wannan ramin da zai haƙa din An binne ta? An binne ta. Nawa ka nema kuɗin fansa a wurin iyayen? Mun naira miliyan 6. Wa ka kira a ciki? To namba ce dai wacce dama suka taɓa bari a makaranta amma mace ce ta ɗauka. To tsawon wanda lokaci ka san yarinyar? Kusan watanni 6 zan ce, time 2 dai kenan ko ana 3 yanzu haka. Yanzu wa ya kashe yarinyar? Yanzu a takaice ni ne kenan. Waye garkuwa da ita? Ni ne kenan. A ina ka ajiye ta? A gidana na ajiye. A wanne wuri ne gidan? A tare da iyalina a nan cikin tudun Murtala. Ina gidan yake? Ba a nan bane.
To nan gurin da ka kama nan makaranta ce inda ɗaya daga cikin makarantar mu ce inda ana aka binne ta. Yaushe ka binne ta? Kusan kamar 20 ga wata nake tututu, ba zan iya tuna specific date. Waye ya binne ta? Ni na binne ta. To yanzu zaka iya nuna mana wurin da ka binne ta? Insha Allah. To kan ja baya kai matso kafin mu je. Kai me sunanka? Sunana Hashim Isiyaku. Shekarunka nawa? Shekara ta 30. A ina kake da zama? A nan tudun Murtala. To ka ji abin da ya faɗa. Ya kuke da shi? Aboki na ne. Kusan tsawon lokaci. Kai me kai a cikin wannan harka gaba daya? Tsakani da Allah ni abin da ya kira ni ya ce mun akwai makocinsu da matar shi ta yi bari. Da ta yi bari sai ya ce to da Allah yana so a je a binne ta, sai ya ce to a kai ta makabarta mana a binne ta. Sai ya ce mun a'a wai ba sai an kai ta makabarta ba. Na ce to ya za a yi bari a ce ba za a binne yarinya a makabarta ba. Sai ce ai bari ne. To a takaice dai kai wani gudunmawa ka bayar? Ni kawai iya abin da ya ce mun in zo in binne su wannan barin da aka yi. Ka birne? Sai ya kira ni ya ce da dare zan zo. Sai ya ce mutumi nawa za a bani in binne. Na ce a ka je ku yi magana da shi, tunda ni ba zan ce ga tunda larura ce ta samu mutum ba zan yanke hukunci ce ga abin da za a. To me kuka yi da a takaice a ƙarshe? Daga ƙarshe sai ya ɗauko abu ya zo da daddare ya ajiye a makaranta. Ni ne na yi tona. Waye binne? Ni ne na binne. To maganar dai akan cewa a baya ya nemi da kai da wata mata ma ku yi garkuwa da yarinyar, haka ne ko ba haka bane? Ya nemi na gaya masa gaskiya ni ba zan shiga ba na yi ba. To alhamdulillah yanzu dai gashi zamu je zai kai mu wurin za su kai mu wurin da aka binne wannan yarinya. Ubangiji Allah ya jikanta, Allah kuma ya gafarta mata. Za mu je mu gani domin ya nuna mana. Mu je zuwa. Mu je ina medical team. Bismillah. Mu je.